Wani matashin ɗan siyasa mai suna Bin Abdallah Sokoto ya aike da buɗaɗɗiyar wasiƙa tare da jan kunne zuwa ga Alaramma Ahmad Suleiman Kano. Cece-kuce ya ɓarke a kafofin sada zumunta bayan fitar wani bidiyo inda Alaramma Sheikh Ahmad Suleiman yake yi wa ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar addu'ar samun nasara. Inda matashin malamin mai suna Bin Abdallah Sokoto yake cewa, "Malam ina baka shawara da ka rufa wa kanka asiri ka fita harkokin siyasa domin tsira da mutuncinka, domin duk wata ɗaukaka Allah ya riga ya baka tunda har ya baka Alƙur'ani mai girma. Malam ina so ka sani cewa mun kawo wani zamani inda duk matsayinka ko darajarka za a iya shiga rigarka a ci mutuncinka matuƙar ka shiga harkar siyasa." Matashin ɗan siyasa ya ƙara jaddada ma duniya cewa shi fa cikakken masoyin Atiku ne, amma irin yadda ya ga ana sukar malam ana cin mutuncinsa daga jiya zuwa yau abin ya tayar masa da hankali, domin wasu ma zagin maguzanci suka dinga yi wa malamin. Inda a ƙarshe yake cewa, "Amma malam idan ka shirya jure cin mutunci da ƙazafi kana iya shigo harkar siyasar a dama da kai."